ya ƴan uwa wannan ita ce ciko na ayoyin da suke magana akan yakin Badar a jumlacensa gaba daya. Yanzu in muna so mu yi tattara don mu fita da sakamako cikin 'yan ƙananan mintuna sai mu ce yakin Badar yaƙi ne da aka yi shi a shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an yi shi a cikin watan Ramadana. An gwabza yakin ranar 17 ga watan Ramadana, wato kenan shekara ta 2 bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yakin Badar shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa wanda suka je Sham akan hanyar su ta dawowa manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su, mu kwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wanda suka kwace wa wasu mu lokacin da za mu yi hijira zuwa Madina. Kun ga anan wannan shine sababin yakin. Manzon Allah ya je ne dan ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka kwace da za su yi hijira. Ban mamaki ta sahabban ta fi wannan yawa, amma in suka karba za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga anan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a sun je su karɓi wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne dan ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi, don haka ya tafi da sahabbai, kuma bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba bai ce kowa ya fito a tafi ba, waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki 2 ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17, domin cikin almuhajirun mutum 82 ne, almuhajirun mutum 82 zuwa da 6, al-aus mutum 61, al-khazraj mutum 170. wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su, kuma doki 2, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa da 2 ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. To wannan ta sa kaga sai aka rika har hada mutum 2 mutum 3 akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka. Haka aka rika yi, dan kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzon Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba, sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzon Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni karfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku tafi. Ni ma ina da kuzari na. Sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada, ba ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da bukatar lada yadda kuke da bukata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku, wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yakin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, dan suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yo wani fada za a yi? Kawai da a je a kwato abin da aka je ne, amma ba fada ba, dan quwwata ni gairu mutakafi'atan ba daidaito da juna tsakanin karfin guda biyu, ballantana a ce za a yi fada. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar fada ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar, Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bauta barauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran dako, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaba ta karshe suna jiran dako, shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu wadansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri ko za ka ga Qurayshawa mai suke ciki. Suka je suka bincika kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar, sai tashi mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzo Allah ya saka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan security suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane ko je ka binciko me wane ke ciki, kuma kai da aka tura kuma sai a cewa wani daga cikin ofis ɗinku kuma shi ma ya bi ka, ya ga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai lokacin da suka tafi, manzo Allah kuma da sayyidina Abubakar su ma suka tafi, suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo zai fara tambayar su, sai manzo Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzo Allah ne, wannan sayyidina Abubakar ne kuma daga Madina ne, ko bai su san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai bada ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya.
kafin ya fara tambaye sai manzo Allah ya fara tambaye shi yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanansa yace na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai kwararre ne akan wannan hanyar? Yace ce yanzu kana tsammanin suna ina? Sai yace in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi wurin da daidai inda annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ce to ka ji labarin Qurayshawa da suka fito? Yace yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tun da suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nassanta wurin nan inda manzo Allah dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To a lokacin nan ne manzo Allah yana taimasa tambaya sai ya fara ce da manzo Allah, ku ko daga ina kuke? Kaga Allah ya tambaye shi bai ce ba kai wane ne kai, sai ce daga ina kuke? Sai ce nahnu mimma, ce mu daga ruwa muke. Nahnu mimma, kowane dan adam da me ya sinadarin halittarsa. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kafin ya kara tambaya sai manzo Allah ya zabar da raƙumunsa suka yi gaba shi da sai daga suna gabar tekun Iraki, kila suna gabar tekun Bahar Maliya, kila suna wuri kaza, kafin dai kokolwarsa ta gama menene su kuma sun yi tafiyar su. To kuma wani ikon Allah a daidai wannan lokacin duk suna kusa da juna, sai dai ba wanda ya san inda wa dan uwansa yake. Sai aka kamo waɗansu mutane guda biyu wanda Qurayshawa sun turo su don su binciko ina ruwa yake. Ana tambayar su, ku nawa ne adadin ku? Suka ce ba mu sani ba. Aka matsa musu, ko faɗi ku nawa ne? Suka ce su ba su san adadin su ba. Sai manzo Allah ya ce ku tambaye su raƙuma nawa suke yankawa kullun. Sai suka ce kullun suna yanka ko dai raƙumi 9 ko raƙumi 10. Sai manzo Allah ya ce to ko su 900 ne ko kuma su 1000. Kowane raƙumi ɗaya ya zama abincin mutum 100. Wata hanyar lissafi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan duk yana da kyau abokin adawa ya san tanadin abokin adawarsa, dai idan ya san yawansu kuma sai ya san abin nan ɗinsu kenan. Qurayshawa sun fito wajen mutum 1000, sannan kuma sun fito da dawaki guda 100, raƙumi guda 600 waɗanda duk ana iya yin yaƙi a kansu. Kaga kenan bayan waɗanda ake korawa ake yankawa ana ci, kaga ba karaman adadi ba suka fito da shi na mayaka. To shi kuma Abu Sufyan a wannan lokaci ya ajiye ayarinsa sai ya shigo kusa da Badar ɗin inda rijiya take don ɗiban ruwa. Yana zuwa wajen sai ya ga wato waɗansu mahaya dawaki guda biyu na musulmi ne, su ba su gane shi ba, shi bai gane su ba. A wata ruwayar an ce bayan sun tafi ne ya hange su daga nesa, sai ya tambayi wani wanda yake gindin rijiyar, waɗancan daga ina suke? Ce gaskiya ban sani ba. Sai Abu Sufyan hankalinsa ya tashi, kila sa iya zama musulmi ne, kuma tabbas musulmi din ne. Ya zai ya gano? Sai ya bi sawun raƙumansu, sai ya ga inda raƙuman suka yi kashi, sai ya bincika kashin raƙuman, sai ya gano cewa wannan ciyawar irin ta Madina ce. Kuma ya ga ɗan dabino a cikin ƙwallon dabino shi ma irin na Madina. Kai yanzu za ka iya gane ciyawar garinku? Saboda haka nan take koma a guje zaburar da mutanensa suka sulale suka gudu. Kuma kun san lokacin da annabi ya fito, akwai wani daga cikin kafirai yana kishin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biyo shi ce zan taka yaki. Annabi ce tunda baka musulunta ba koma garin, koma, ba za mu, inna la nasta'inu bi mushrik, ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba ya ce mu yaki musulunci. Ya sake bin annabi, annabi ya mayar da shi, ya sake bin sa har karo na uku, da ya karshe dai ya kalmar shahada. Annabi ce tunda kalmar shahada zo mu tafi. Aka tafi filin Badar, aka je aka yi don abin da aka yi. Sanin ku ne cewa yakin an fara bil mubaraza. Abin da ake nufi da mubaraza, uku daga nan, uku daga nan. Uku daga bangaren musulmai sune Hamza ibn Abdul Muttalib, da kuma Ali bin Abi Talib, da kuma Abida ibn al-Haris. Sannan uku daga bangaren kafirai sune wato Utba ibn Rabi'a, da wane ne da Shayba ibn Rabi'a, da Al-Walid ibn Utba, Walid ibn Utba. Saboda haka guda uku daga nan, guda uku daga nan, da su aka fara yakin. Cewa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku, sai Abdullah bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito. Sai Qurayshawa suka ce ai ba kwa daidai wa daida da mu, dan dangi muke so, ba Qurayshan dangi ya fito, amma ba wani dan Madina ba, dan dangi. Da Ali bin Abi Talib ya haka shi da Hamza sai suka zabura suka fito, kuma kowa ya gansu ya san yan dangi ne, cikin tsakiyar Qurayshawa suke. Wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ɗaya na nan gurin, guda
ukun bangaren kafirai gaba daya a kashe su, bangaren musulmai